gundumar Takeita sun fito domin nuna goyon bayansu ga gwamnati da kuma yin Allah wadai da harin da aka kai a filin jirgin sama na Dore Hamani da ke Yamai. A yayin taron da shugabannin bariki da na gargajiya sun gudanar da jawabai daban-daban. Shugaban gundumar ta Takeita Abdullahi Isyaku ya bayyana cewa lokaci ya da jama'a za su tashi tsaye domin kare martabar ƙasa. Bayan haka magajin garin na Garagumsa Abubakar na Allah ya yi nashi jawabin inda ya jaddada muhimmancin haɗin kai da zaman lafiya. Mai martaba Mayana Ahmadu Rufa'i ya kira da jama'a su kasance masu sa ido akan duk abin da ba su yarda da shi ba domin tabbatar da tsaro musamman ma a ƙasa baki ɗaya, tare da bayar da goyon baya ga gwamnati da kuma hukumomi. Hakan kuma wakili a mambalin majalisa mai baiwa ƙasa shawara Hamisu Mato ya gabatar da nasa jawabin inda yake Allah wadai da harin da aka kai tare da ƙarfafa gwiwar al'umma. Ƙungiyar emsu Sande da ƙungiyoyin mata su ma sun jaddada matsayinsu, suna kira ga jama'a da su tashi tsaye domin kare Nijar da kuma al'ummarta. Kowa ya kama jikin shi mutane, kowa ya kama damara. Waɗanda mutanen ba su niyyar baro, kuma kina ba za mu ja da baya ba. Ina ɗan ƙasa kowa saki shi, ga a bar su ja su ɗai. Yanzu kowa an ce soji ne, daga baki ayyau nan duka kowa soji ne. Yanzu can wasa ya ƙare. Kenan ba sai an fara halbe-halbe cikin gari nan kowa ce abin ya baci. Kenan abin ya baci. Mutane kowa ya kama jikin shi. Kenan kira gare mu shine wajibi ne mu yi tsayin daka. Mu haɗa kawunanmu domin mu gudu tare mu tsira tare. Wannan ƙasa ta mu Nijar ita ce ƙasar mu. Ba mu da wata ƙasa da ta wuce wannan Nijar. Kenan duk ɗan ƙasa wanda yake kishin ƙasa wajibi ne ya sa ido. In an ce tsaron ƙasa, to tsaron ƙasa ya shafi kowa da kowa. Ba sai mai bindiga ba. Kai ma da irin gudunmuwar da za ka kawowa. Duk abin da ka gani wanda baka yarda da shi ba, da ba zo ka sarra magabata ka faɗi. Saboda yau ƙasar nan tana zaune lahiya shine zama lahiyar mu. Yau ƙasar nan fata lahiya, to abin da hankalin kowa zai tashi. Kenan kira gare mu shine a dage ma addu'a. Ko sallah ko gurin mutuwa ko gurin aure a daga hannu a yau ƙasa addu'a. Allah ya kawo mu zama lafiya da kwanciyar hankali. Duk abin da zai tada mu zaune tsaye kuma Allah ya muna maganin shi. Wanda kuna gani ya kai ga maƙiyan ƙasa hahe da suka zo har hilin jirgi babba na ƙasanmu suka kawo hari, wanda da ikon Allah da taimakon addu'a ta al'umma da taimakon sojawanmu na ƙasanmu, wannan me yake suna matsiyata muka kore su, muka kashe su, muka kama wanda muka kama. Kuma duk kowa ya saurara cikin jawabi na shugaban kasa game da wannan abubuwan da suka wakana. Shugaban kasa ya shi da kanshi ya yi magana akan mutane wanda wasu 'yan kasa ne, wasu 'yan kasashen waje ne, har da shugabanni na wasu kasashe. Yanzu tahiyar da ake ciki da wasu kasashe ba abu ta bace ba suke muna nema ne suke ta kowane fanni sai sun durkusar da mu. Kasanmu Allah ya muna dimbin arziki na ƙasa, kasanmu Allah ya muna dimbin arziki na matasa. Duk duniya babu ƙasar da take da matasa irin tamu. Kasanmu Allah ya mata dimbin arziki na ruwa na sha kanshi. Wannan ƙasashen da kuke gani babu yadda za su bar mu su tayi salim alim, su bar mu mu ci gashin kanmu. Kenan dole ne 'yan ƙasa muna kira ga dukkan al'umma ku kama duka abin da kuka ga ba shi ba yana faruwa a cikin yankinku, ko wani bako a unguwarka ko a unguwarka kai ko a cikin yankin gidanka kaga wani bako yana wucewa, in baka yarda da shi ba, in bako huska ce ka sanar ma da magabata, su suka san me ya kamata su yi. Ba laihi bane yau in ka bar wani wanda ake tunanin zai cuta ma ƙasa baka tai ka ba da labari ba, to da kai da shi kusan duka tahiyar ku guda, kai ma ka ba da taimakonka wajen a cuta ma 'yan ƙasa. Don haka muna kira al'umma da a kama ma ƙasar ga da addu'a, a kama ma ƙasar ga da tsaro, a kama ma ƙasar ga da sa ido ne. Abin da ka gani wanda kake tunanin zai cutar ma ƙasa, kai kokari ka gaya ma jami'an tsaro. Vous êtes le rempart de notre patrie et la garantie de notre liberté. Chères forces de défense et de sécurité, au-delà de la population du Niger, cette attaque barbare ne fera que renforcer notre attachement aux idéaux du CNSP et au chef de l'État, son Excellence le général d'armée Abdourahmane Tchani. Plus que jamais, la cohésion entre les forces de défense et la population est indispensable pour vaincre. Nous serons intraitables. Enfin,
J'appelle l'ensemble des citoyens à se mobiliser, à faire bloc derrière nos forces de défense et de sécurité. Soyons unis et solidaires pour faire échec à ces tentatives de déstabilisation. Ensemble avec nos forces, nous vaincrons.